To barkamu da shigowa cikin sharhin manyan labarun na Afirka kuma kai tsaye kamar yadda muka saba za mu kawo muku manyan batutuwa da suke faruwa a nahiyar ta Afirka inda a jamhuriyar Niger za ku je da shugaban kasar ya gana da shugaban kasar Rasha wato shugaban mulkin soji kenan. To ko me masu sharhi ke cewa kan wannan batu wanda kuma kasancewa sojojin Rasha a jamhuriyar Niger zai sanya sojojin Amurka ba su da wani katabus ba za su samu wata dama ba ta zama barazana ga gwamnatin shugaba Chani wato CNSP kenan gwamnatin ceton ƙasa. Da fatan za ku rattaba mana subscribe ku kuma taɓa ƙararrawa domin jin sabbin shirye-shiryenmu. A Najeriya kuma za ku ji yadda dambarwar yadda 'yan siyasa suke shigar da 'ya'yansu a cikin manya-manyan mukamai na gwamnati. Na baya-bayan nan shine da aka ji yadda ɗaga tsohon gwamnan jihar Kano Mustapha Rabi Musa Kwankwaso, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya mika sunan shi ga Majalisar Dokokin Jihar Kano da ke arewacin Najeriya a matsayin wanda zai bawa mukami na kwamishina. Wanda ya san siyasar jihar Kano ya san me ake nufi a kwankwasiya. Akwai masu ganin cewa shi kansa sanata Rabi Musa Kwankwaso sun fi shi wahala a cikin tafiyar nan. Za ku ji mu da ƙarin bayani. Za mu duba wannan batu tare da babban mai sharhin da muke kasancewa a cikin shirin. Barka da shigowa kai tsaye cikin wannan shiri. To jama'a barka dai. To za mu je jamhuriyar Nijar kai tsaye kafin mu koma Najeriya. Batun tattauna wannan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi da kuma shugaban mulkin soji Abdurrahman Chani. Kusan ita ce take ɗaukar hankali a baya-bayan nan kan dambarwar jamhuriyar Nijar. Wannan ya biyo kwana guda ko kwana biyu bayan da Nijar ta tattauna da ambasadan China. Wannan me yake haskawa kuma ya kake kallon wannan al'amari a daidai lokacin da tuni ana ta cece kuce kan ficewar ko kuma yanke alakar soji tsakanin Nijar da Amurka. To wato abin da yake faruwa kamar yadda masu sauraro suka sani cewa ita jamhuriyar Nijar ta ba wa ƙasar Amurka umarnin fitar da sojojinta da kuma rufe sansaninta da yake kasar. Dole ne kamar yadda ita Amurka ta ce tana nazarin wannan mataki domin ta san matakin da za ta dauka a kansa, ita ma Nijar din ba kwanciya za ta yi ba. Ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin matakan da Nijar din take dauka wajen ganin cewa ta karfafa alaka da kasashe irin su China da Rasha, waɗanda kai tsaye su ne kasashen da za su iya nuna wa Amurka yatsa kuma ta haƙura a halin yanzu in ta fuskar ƙarfin soji da kuma tattalin arziki. Saboda haka alaƙa da irin waɗannan ƙasashe a wajen jamhuriyar Nijar kamar zai ba ta kwanciyar hankali da kuma jin cewa ta kubuta daga wani mataki da zai iya biyo baya da Amurkan za ta iya ɗauka musamman ma ta ɓangaren soji. Kasancewar abin da masu hasashe suke gani shine wataƙila alaƙa ta iya kaiwa ga bawa sojojin Rasha dama su samu sansani a jamhuriyar Nijar kamar yadda sojojin Amurka suka samu a baya, wanda kuma kasancewa sojojin Rasha a jamhuriyar Nijar zai sanya sojojin Amurka ba su da wani katabus ba za su samu wata dama ba ta zama barazana ga gwamnatin shugaba Chani wato CNSP kenan gwamnatin ceton ƙasa. Wannan kuma gaskiya babbar dama ce da za ta ba gwamnatin dama ta haɗa hankalinta guri guda kuma ta yi aiki yadda ya kamata. A halin yanzu za mu iya cewa hankalinta ya rabu biyu saboda ana fargabar ba a san matakin da ita Amurka za ta iya ɗauka ba. Amma wannan tattaunawa da taɓa juna da ake tsakanin ƙasar Amurka ko kuma tsakanin ita jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Rasha da kuma ƙasar China, to yana aiki da saƙo ga ita ƙasar Amurka cewa jamhuriyar Nijar ɗin ba ita kaɗai ba ce, tana da ƙawaye waɗanda kuma ba za su bari su ga an tozarta ta ba. To kamar wannan dambarwa tana zuwa daidai lokacin da ake ganin jamhuriyar Nijar kamar yadda muka ambata tun da farko ta kori ko kuma ta ce alakar soji tsakaninta da Amurka ba ta kan ka'ida, ba ta bisa ka'ida. Kana ganin kenan kora waɗannan sojoji da shigowar Rasha da ƙara ƙulla alaƙa da China zai ba da damar Nijar ta fara laliban kuma wataƙila wani sojoji ne na waje za su shigo ƙasa ta tunda dole tana buƙatar tallafi na tsaro, kamar yadda wannan waya ko kuma tattaunawa da aka yi tsakanin shugaba Chani da Vladimir Putin ta nuna cewar ana tattaunawa ne ko kuma an tattauna kan ƙarfafa alaƙa ta tsaro. To kasan ita ƙasar Rasha dama tuntuna za mu iya cewa tana wannan yanki na Sahel. Idan kai la'akari da yadda sojojin Wagner suka taka rawa a ƙasashen Burkina Faso da Mali, to za ka iya cewa ƙasar Rasha tuntuni tana wannan yanki kusan banda ya dambarwar da ta faru tsakanin ita Wagner ɗin da kuma shi shugaba Vladimir Putin, wanda za mu ce kaga yadda aka ƙarshen ta bayan da aka ga bayan shi shugaban Wagner ɗin a 'yan watannin baya. Yanzu babu wannan magana, saboda haka yanzu za ka iya cewa rundunar tsaron Rasha ta riga ta haɗe rundunar Wagner a halin yanzu. Ƙarfafawa kawai ake bukata a wannan yanki, kuma yankin Rasha wato yankin Burkina Faso
da Mali da kuma jamhuriyar Niger yanki ne da za mu iya cewa idan ka ɗauke shi ka cokan kaɗe shi guri guda, Rasha ta fi Amurka ƙarfi a wannan yanki. Saboda haka dole ne a halin yanzu Amurka ta zaɓi guda ɗaya a cikin biyu, ko dai ta shawarar da jamhuriyar Nijar ta bayar na janye sojojinta kuma ta rufe wannan sansani, ko kuma ta yi ƙememe ta ci gaba da barinsu, wanda zai iya bayuwa ga ita kuma Rasha ta ƙara kawo ƙarin sojoji tunda ta samu goyon bayan sojojin da suke mulki a waɗannan ƙasashe. To kuma kaga idan aka haɗu da waɗannan sojoji da suke mulki a wannan ƙasashe da kuma sojojin Rasha daɗi da sojojin Wagner da tuntuni suka kama gurare da yawa a wannan, to gaskiya gurin zai zama wani fagen daga da ba a fata, wanda zai zama kamar yadda kake faɗa proxy war kenan, yakin abin daga nesa tsakanin waɗannan kamar kasashen Amurka da Rasha da su Faransa za su mai da Niger ta zama kamar filin daga, ba faɗa ne tsakanin Niger da su ba, amma su manyan kasashen za su mai da su kamar a iya cewa wani wuri da suke amfani da shi domin cimma manufofinsu. Ba shakka, kaga irin wannan yakin kuma yawanci talakawa da 'yan gari su ne su fi cutuwa, tunda masu yakin iyayen gidan yakin suna can gidajensu, suna garuruwan suna kwance, sai dai daga wannan sansani a tashi jirgi mara matuki ya jefa bam a nan, daga can ya dawo nan, wata rana maka ji an yi kuskure an jefa akan masallata ko kuma suna biki. Iyakar abin da ake iya a bada haƙuri, a ce kuskure aka a yi haƙuri, kamar yadda muka gani a Iraki da wasu ɓangarori na Afghanistan da kamar yadda ake faruwa yanzu a Gaza, duka irin wannan wanda ba ma fata. To madalla, daga jamhuriyar ta Nijar mu dawo dambarwar Najeriya kan batun siyasa. 'Yan Najeriya sun jima suna ta korafin cewar 'yan siyasa ba sa shigar da 'ya'yan cikinsu a fita a yakin neman zaɓe da su domin kaɗa ƙuri'a ko kuma samawa jam'iyyunsu ƙuri'a. To amma a baya-bayan na al'amarin ya fara sauyawa. Mun ga yadda a jihohi da dama kamar a nan jihar Kano, tsohon gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa ɗansa dama ya tsaya takara, kuma an ga yadda ya samu nasara ta zuwa na biyu a wannan takara, duk da bai ci wannan kujera ba ta majalisar wakilai. A jihar Kaduna an ga yadda ɗan gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i shi ma ya shigar da ɗansa ya buga takara ta majalisar tarayya kuma ya samu nasara, wanda a yanzu ana ganin wannan ɗaya yana taka rawa sosai a majalisar tarayya ko kuma majalisar wakilai. Har wa yau a jihar Jigawa akwai tsohon batu na yanda shi Sula Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, shi ma ya bawa ɗansa dama ta yadda ya yi takarar gwamna a jihar a baya-bayan nan, kuma an ga rawar da ya taka. A baya-bayan nan sai gashi a jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura wa majalisar dokoki sunan ɗan mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma tsohon gwamnan Kano, wanda ake ganin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine yayi uwa makarbiya wurin tabbatar da kujerar injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano ta hanyar yi mishi yakin neman zaɓe. Ana ta cece ku ce, kamar me ra'ayinka a wannan? Kana ganin ke da 'yan siyasa sun shigo da 'ya'yan nasu ta hanyar ba su takara su samu gwaggwaban mukami, ko ya kake gani ya al'amarin yake? Wato abin da ya sa wannan na Kano ya zama daban da waɗannan guda uku da ka ba da misali, kamar shi na Kaduna Bello El-Rufa'i dan gidan tsohon gwamnan jihar takara ya bi jama'a ya nemi ƙuri'a su kuma ya samu. Kamar shi na Jigawa takara yayi kuma kaga shi bai samu ba. Yawa kamar shi ma dan gidan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje shi ma takara bai samu ba. To idan ka haɗa waɗannan uku duka takara suka yi, ba mukami aka ba su a cikin gwamnati ba ko mukami suka nema ba. Duk da daga baya shi dan gidan Ganduje haka gwamnatin shugaba Tinubu ta ba shi mukami. Daga baya kenan. Ai masu criticizing wannan abin da suke cewa shine shi ma wannan da takara ya fito ya shiga cikin jama'a ya yi gogayya, ya yi yawon neman zaɓe, ya shiga lokuna da saƙuna, wataƙila zai san irin wahalhalun da mutane suke ciki, zai ga irin halin da ake ciki na rayuwa. Wannan kuma magana ce ake za a baka mukami na kwamishina sukutum. Saboda haka waɗancan wataƙila da ya yi takara ya faɗi, dole ya yi mu'amala da 'yan siyasa, ya ja 'yan siyasa ciki, ya kashe kuɗinsa, ya ɓata lokacinsa, ka gane? Kamar kana ganin bai da gogewa kenan. Ba za a ce ba shi da gogewa. To takarar za ta sa ya samu gogewar siyasa ɗaya kenan, ya koyi mu'amala da mutane. Akwai ɗan takarar da aka ce a nan Kano ya shiga takarar ne kawai ba don ya ci zaɓe ba, don kawai ya mu'amala da jama'a, saboda rayuwarsa shi kada yake daga shi sai matarsa da 'ya'yansa. Saboda haka aka ce iyalansa sun ji daɗin shigar siyasarsa, ko ba komai gidansa ya zama gidan jama'a sanadin shigarsa siyasa. Saboda haka shiga siyasa yana da matukar amfani saboda gogayya da mutane. Saboda haka abin da ake cewa shine shi wannan na Kano ba wanda yake cewa dan an bashi mukami an yi laifi, tunda ana cewa shi ma ya wahalta gwamnati
da shi aka yi duka yawon neman zaɓe da aka yi ya ba da gudunmawa. To amma ga waɗanda ba sani ba sun fi ganewa a ce ya fito ya gwagwarmaya ta ƙashin kansa. Ko da takarar kansila ce dan gwada. Yau ya dan gwada ko ya ci ko bai ci ba. An san shi dai ya fito da sunansa ya yi tallan kansa. Saboda karan da aka zo aka ce to wannan nan da ya abu kaza bai samu ba. Yau muna son washi mukami. Abin ba zai zo wataƙila abin ba zai zo ban barakwai ba. Saɓanin kamar yadda aka yi a Jigawa, kamar yadda aka yi a Kaduna. To amma sai aka ji kawai wannan an ce sukutum ana cewa kawai aje a bashi mukamin kwamishina. Amma ba ganin cewa a matsayin shi na dan kasa iya da haƙƙi shi ma ya samu wannan moriya, kuma a matsayin kamar mahaifin shi ya wahalta ya kafa mutane daban-daban waɗanda ma ba kowa bane ba ya tsaye da su takara. Ba ganin dan dai kawai ya sa ɗansa kuma ana ganin ya rike tsohon lokaci a siyasa shi Sanata Rabi Musa Kwankwaso kamar bai shigo da 'ya'yansa a siyasa ba, har ma yana sukan masu shigar da iyalansa a wasu lokutan a yi badakala a harka ta mulki ko wani abu. Wato ka san idan kana magana kwankwasiya ga wanda yake a jihar Kano, wanda ya san jihar Kano, wanda ya san siyasar jihar Kano, ya san me ake nufi a kwankwasiya da aƙidar kwankwasiya, akwai masu ganin cewa shi kansa Sanata Rabi Musa Kwankwaso sun fi shi wahala a cikin tafiyar nan. Akwai masu ganin cewa idan zaka iya tunawa akwai wata magana da yake faɗa yake cewa wannan kwankwasiyar akwai waɗanda ni kuma su iya fitar da ni daga cikinta. Saboda haka kwankwasiya ta fi ƙarfin Rabi Musa Kwankwaso, kamar yadda shi ma da wakinsa yake faɗa. Ya ce ita wannan tafiya ce da akwai wasu mutane da suke jin a jikinsu suke ganin cewa ko shi bai kai su wahala a cikin tafiyar nan ba. Kuma ba mu musawa, zai iya yiwuwa akwai, ka gane? Ni na san mutumin da a cikin wannan tafiyar idan aka ce maka zaɓe ya zo, ni na san shi idan ya bar gidansa ran Juma'a baya koma sai ran Litinin da safe. Kuma karka ce kuɗi aka bashi ko wani abu, sallama zai da iyali. Ran Juma'a za su tafi ofishin hukumar INEC, za su sa ido akan yadda ake raba kaya saboda ka a cuce su. Zai biyo kayan a kai su inda ake ajiyewa, za su kwana a gurin su zauna a gurin saboda kawai wani ya buɗe ya ɗauka. Da safe za a ɗauki kayan a tafi da su inda za a zaɓe, zai tafi wajen zaɓe, zai zauna a bakin akwati a yi zaɓen a gama dangwalawa, bai ga an cuce su ba. Zai biyo akwatin a raka shi a tafi ofishin INEC, zai zauna a fara kirgawa, sai an kwana ana kirge, an kai washe gari, an faɗi wanda ya samu nasara a wannan mazaɓar. Zai raka akwatin a tafi ƙaramar hukuma, a je a kai shi. Kai ba zai rabu da akwatin nan ba sai an gama komai, an ɗauki result, an je an kai shi local government, daga local government an ɗauke shi an kai shi state. Sun san an riga in sun ci in sun faɗi sun faɗi, sannan ya dawo gidan shi. Wallahi duka zaɓe haka yake, ni shaida ne na gani wannan. To irin waɗannan babu wani lokaci ba mamaki sun fi wasu wahala kamar da su da aka ba mukama. To a ko wannan mutum ne magana ya ce ya fi Sanata Rabi Musa Kwankwaso wahala, ba zan ce masa ƙarya yake yi ba. To muna godiya sosai, duka shirin kenan na sharhin manyan labaran wato nahiyar Afirka. Da fatan za ku rattaba mana subscribe ku kuma taɓa ƙararrawa domin jin sabbin shirye-shiryenmu.